Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwan sa na farko, muna neman alfarmar da ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarumin dora. Insha Allah za mu nuna muku yadda za ku siyo wato ainihin Dogecoin a Binance wallet. Already dama mun koya duk procedure a baya, to insha Allah yanzu kai tsaye za mu nuna muku yadda za ku bi, ko kuma hanyar da za ku bi idan kuna da USDT a Binance wallet. To za mu nuna muku kai tsaye yadda za ku je ku siyo wato ainihin Dogecoin a Binance wallet, saboda yana da matukar amfani mutum ya sayi wato ainihin Dogecoin gaskiya ya ajiye, saboda yana tashi, sannan kuma ba a san inda wato ainihin tashin sa zai ba. To yana da kyau ka siya ka ajiye. To insha Allah ku biyo mu, za mu nuna muku kai tsaye yadda za ka je ka siyo wato ainihin Dogecoin a Binance wallet. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarumin dora. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shiga walletinmu, ga adadin kuma USDT din da muke da shi mun zagaye muku. Yanzu kai tsaye za mu shiga wato ainihin trade mu danna, domin mu je mu siyo wato ainihin Dogecoin. Kana nan akan trade zai kawo ka wato ainihin nan gurin, daga sama za ka ga wani guri an sa BTT/USDT, sai ka danna a nan gurin domin ka canja kamar da shi Doge/USDT. Gashi nan mun zagaye, nan za ka danna domin ka canja kamar da shi Doge/USDT. To da zarar ka danna zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, sai ka wato ainihin rubuta Doge a gurin. Idan ka rubuta Doge a gurin, zai watso maka, za ka ga an sa wato ainihin Doge/USDT. To sai ka zaɓi na farko, ma'ana sai ka zaɓi Doge/USDT ɗin, ma'ana za ka sai Doge da kuma wato da USDT ɗin da kake da shi za ka sai Doge. To shi ne amfanin canjawa. Yanzu bara mu rubuta wato ainihin Doge kamar yadda kuke gani a nan gurin. Idan muka rubuta wato ainihin Doge, zai fito mana, za su fito da yawa, Doge/BUSD, Doge/abubuwa da yawa. To yanzu mu sai mu ɗauki mai Doge/USDT. Gashi nan mun ɗauki Doge/USDT, gashi nan mun zagaye, ma'ana za mu sai Doge da USDT kamar yadda kuke gani. Sai kuma bayan kun yi haka, sai ku sauko daga ƙasa. Akwai za ku ga inda aka rubuta wato amount Doge, ƙasa kuma an rubuta total wato ainihin USDT. To sai ka zo ƙasan wajen total USDT, inda aka rubuta total USDT, sai ka wato ainihin rubuta adadin USDT ɗin da kake da shi gaba ɗaya kenan. Daga sama kuma za ka ga adadin da za a baka na wato ainihin shi wannan Doge ɗin. To mu tunda muna da USDT 10.59 wani abu, to sai mu saka mai 10.59. Za ku ga ba mu saka zirikan nan ba, to shi ne za ku ga raguwa. Yanzu mun sa 10.59 USDT, za ku ga za a ba mu Doge guda 143. Sai mu danna akan buy Doge, domin mu je mu siyo wato ainihin wannan Doge ɗin. To da zarar mun danna akan Doge, buy Doge, to shikenan zai je ya siyo mana Doge. Gashi nan yanzu success, mun siyo wato ainihin wannan Doge ɗin insha Allah. Yanzu sai mu koma akan wallet ɗin mu, domin mu game wato ainihin shi wannan Doge ɗin da wato ainihin muka siya. Daga gefe za ka ga wani guri ja da green, yana nuna yanayin hawa da saukar wato ainihin shi wannan Dogecoin ɗin ne. To yanzu mun danna akan wallet, za mu dawo wallet ɗin mu, domin mu ga wato ainihin Doge ɗin da muka siya. Mun sa USDT ɗin mu ne, mun sai wato ainihin Doge 143. To yanzu gashi nan ya buɗe Doge, gashi nan kun ga yanzu sun ba mu 142, saboda mai sun ɗauki ɗaya a matsayin charges. To shine ya koma 142, saɓanin da 143 ne, saboda an ɗauki ɗaya charges, shine ya koma wato ainihin 142. Ga ƙasa kuma ga ɗan raguwar USDT ɗin mu ne, tunda ba gaba ɗaya muka sa ba, ɗan mun bar ɗan kaɗan. To dai wannan a takaice shine yadda ake siyan mai Dogecoin a Binance wallet. To ga wanda kuma bai gane wani abun ba, zai iya ajiye mana ma'ana comment, ko kuma tambayar sa wato ainihin a comment button, domin insha Allah in muka gani za mu bashi amsa daidai da abin da ya tambaya insha Allah, in Allah ya ba mu iko. Sannan kuma ta kumanta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarumin dora. Sannan kuma ku mana sharing, domin ƴan uwa su amfana. To wannan dai kamar da kuke gani shine yadda ake siyan wato ainihin Doge a wato ainihin Binance wallet. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan Doge ɗin da sauran ma coins dai, duk wata wani coin da zaka siya, to kusan irin wannan procedure zaka bi domin wato ainihin wannan siyan wato ainihin coins ɗin.